ku danna subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Abaji TV. Lele duk da hana fitowa da aka yi ke sai da kika fito? Ni wallahi gwamma da na gan kuma na hana fitowa yunwa nake ji dan Allah mu je ka sai min abinci. Yo yan lelen banda abinci duk kudin da kike samu a wurin manyan mutanen nan. Ina kike kai su? Wani kuɗi su ma mazan ma yanzu sun daina fitowa an ce su zauna a gida su ma da kayi magana ya su ce wai ba su samu ba su ba. Allah ya lele shi yasa na ganki da hijabi. Dole na zama musulmar dole ba dan na so ba dan yanzu ba kuɗi ba dole sa hijabi. To yalle ne ba zan baki shawara. Ni ma yanzu sukari ne kari na dalle ko zan samu inda zan samu musu. Yadda kowa ya kulla budar sa. Yalle ne ke ma ki je ki kulla budar ki zauna lafiya. What? Kawai shine. Allah kuwa. Amma da haka ba ka sai abinci wallahi. Inda zani. Gidana ma yanzu mata na sun kulla buda. What? Ke ma ki je ki kulla taki ki zauna lafiya. Saboda me? Dan Allah an kulle boda an hana shigo da shinkafa yanzu abin ya ci gaba ya wuce nan an kulle boda ma ba shiga ba fita kowace mace ta ja mutunta gida an aje shi ta kulle boda ma wannan boda da kika buɗe ki je ki kulle ta kawai na kulle ta mu je ai kafa ta yau tafi gida ki aure shi ne magana. Ku danna subscribe, sa'annan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu. Mun gode da kallon tashar Abaji TV.